Hello babe. Hello babe. Ya kike? Fine. Ya kake? Lafiya la wallahi. Kina ina haka na ji hayaniya? Wallahi na dan zo kasuwa ne. Kasuwa kuma? Kawai sai ki je ki zauna a kasuwa ina shi mai kayan ya saida miki mana ki samu ki dawo gida. A'a mai shagon baya nan ne ina jiran shi ne ya dawo ya dan fita. Da Allah ki kokari ki bar kasuwa ni ba na son ana kallon ki haka anyhow. Na sani. Babe dan Allah da kai abubuwan da nake so in dan gaya maka. To shi kenan. Menene? Faɗa mini mana me problem din just tell me. I cheated on you with someone else, with a guy. I'm so sorry. Kai haƙuri dan Allah. Eh? Kai! Why are you laughing? Ya kake dariya haka? I thought you're supposed to be angry. To, ni ma ina da abin da zan gaya miki ne. Me? Ni ma insha Allah gobe aure na. Ai!